أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان. Mutane da yawa suna ta bugawa suna tambayan fassara mafarkin gari rusashe. Mutum ya mafarkin wani gari wanda yake an riga an rushe shi ko dai ta hanyar ruwa ya rushe shi ambaliya kenan ko kuma yaƙi. Ga abin da Shafi Gani Annabul sai ya fassara a cikin littafin sa Tadiru mujalladi na farko shafi na 328 babul mimi babi da yake magana akan harbin mimi yake cewa duk wanda ya ga gari rusashe babu wani wanda ya ɗebe mai kewa a cikin garin ba kowa sai shi, lallai Allah zai jarabce shi da wasu mutane wanda ba zai taɓa samun rinjaye a kansu ba. Idan ya ga cewa ga wahala ga komai a cikin garurrukan kuma shi kaɗai ne, to lallai haƙiƙa Allah zai aje shi a cikin wata alƙarya da zai sha wahala a cikin garurrukan, saboda duk inda ba ɗan adam wahala ake ciki. Wallahu alam, Allah shike da sani. Soyan annabi shakamalan awwal adali masanin fasarar mafarki mai